manta rasa na maka jafa ba iya laraba ba ba yare da bi aje maka fansar rai don mun sha hada ba da awa kake da kudi ba baka taba tilasta dan adam ba amma ba a samu wanda ya da'awa ka bi shi da rai kai ya kai ba ya sarki tsayayye Amadu tasirin ka ne ke gaji da kwakwale sautin mu'amma ka da baibaye duk zukata za su tuna ka koma su so ba wanda ya yi ka bai makini ba bai yi wani ka a irin ya kai ba ka zo a kai da kai zuwa kai ban sauka ka'ida ba ya malamin da'irar malakiya ka ba su baya mai jewar ya je ya kama ka aike ka kalle shi kaya sannan ka zatin laliya na kuci nurin bariya Mustapha ga yatin makasudi ne na za a ba da kai ya malamin da'irar malakiya mai jewar ya je ya kama ka aike ka daɗe shi kaya nurin bariya Mustapha ga ya tilmaka su dini na ga ka cika Allah cikin sai risala kai ne ka sharrafa ka biyawar da ko su da kiki sai da suka girmama an kora girman cikin jakata kai na gani a kowar fitata ka yi don ilal kair baka taɓa rabukan wako a kadiri ba ka cika da Allah karai masu bi babu mai gagarar ka kai da mu'ayyidu mansura ake kira ganiyar ka inda ka so anan za ka sauka an cika komai ana hiyar ka inna batana bunga yana kuma sa lulu shako Haji ilahu jin ma'ana haka ka san shi ka san iyaka ka shiga ka fito ka yi mulki ka rubuje madaukar madauka ba a annabi in ka sauka ba karfi saman hannuwanka shi kan dora akan da sahabai ya ce ya mai ka in kana da ta zo da aba hukunta na kayata ne da ta murkushe kawunan kowa ta fara tsorata can kuma sai ta kara kayata ne da ta ce da bai da sani ta ce shi za ka dora kan komai ko komai bai gani ba zubi Ibrahim Musa kai karatu yake biyawa ko harfi bai ta mai ziba wani bai zo da sujada ba wallahi wani ka bai zo da sujada ba ko ya zo ba za ya karasa ba ba a zo din ba ma ba da ya zo kai fa ba na zo ma a sarki tsayayye Amadu ma ya rike ka sarki bai samu rufin asiri ba wa ya rike ka sarki bai samu rufin asiri ba manzon Allah wa ya rike ka sarki bai samu rufin asiri ba sarki bai samu rufin asiri ba ya rike ka manzon Allah ban yi nufin sauko ba kuma ba zan nufin sauko ba ban yi fada da kowa
amma ka san ban cika barbarewa ba kuma ba zan zamo kai ka sauko ba kuma ba zan nufin sauko ba ban yi fada da kowa ba kuma ba zan fada da kowa amma ban cika barbarewa ba kuma ba zan zamo barewa ba zama bebe ba ban yi kalar rubabbe ba kuma ba zan zama rubabbe ba ban daga hannu ba kuma ba zan sauke hannu ba ban yi kala da bebe ba kuma ba zan zama bebe ba ban yi kalar rubabbe ba kuma ba zan zama rubabbe ba ban daga hannu ba kuma ba zan sauke hannu ba sarki ya rike ka sarki ya rike ka sarki manzan Allah ya rike ka sarki bai samu rufin asiri ba ya rike ka sarki ya rike ka sarki kai wani abu kai wani abu tabba zuciyata na zaka na marko ba zai ba ni gata wani abu shi ba babu imani ga wanda bai so shi fiye da duka alam ba shi ne riya da halitta sansane a gaban imani ba a yin magana a gabansa in bai ba izini ba daga sauti a gabansa ke rubuce aiki kudu ba a jiransa in ba za a yi ladabi ba wato aziru na nan wana ba koye gaza gana farko shi Allah idan yayi shi yake iya warware shi ko yayi nufin azaba in yace a bari ta tashi kamar ma bai hukunci sai da burin ra'ayin shi ko ka abadala shi nake so rai da zuci shi nake so in kusanta mai zamto mai makoci bacci na tabila ga neman abinci kasan aikin jari kai to babu cin abinci ba ruwa ba kula mata babu bacci babu hutu babu wanki dan tubata na girma na samu dama da bambancin halitta ba a tsakanin haske da tabo sun bambaranta shi haske ne daga Allah ya kasantu rayuwarsa irin ta cance shi ya koya masa karatu ta yaya zai kasantu ya zamanto mun kasantu mu da shi ɗaya ce ne wana babu kasance bai wasatu a yi duma
na yantu ko in san wata dama wacce zan samu wani dan tabi ba da shi ba rayuwata haka dai nake bulayi ana mun dare da rana dan neman samun alama Ahmad yana da tausayi zai ba ni dama na zamo a cikin keɓaɓɓu na baya masu rata annabi annabi duba ni duba zuciyata numfashi annabi ne kiblata bayan raina shi ya zamo hausata wanda yana numfashi annabi ne kiblata inda yana numfashi haka bayan raina shi Allah ba ciniki yake da su dinare ba jismi ba bare kamar wata alkyamba ba mai magana ne wani ba zai mai magana ba inda duniyar fata ka ji ma ya faru inda ina numfashi bayan raina to barawun koma mai inda makamun rayawa roƙi salati shine kusar hudawa roƙi sabati shine hanyar bullewa kuma sunana ya tasiri a cikin ruhin da na rayu inda yana numfashi bayan raina hanya tana rufe hanya ne ku ji ni ku ban amsa ta kafafun yaro su aka san su da yin tatata su faɗi masu ne arzikin duk mai yin bauta so ka nemi dalili duk da ne ka san wajata inda ina numfashi bayan raina aka ce hanya tana rufe hanya ne ku ji ni ku ban amsa ta kafafun yaro su aka san su da yin tatata su faɗi wasu ne arzikin duk mai yin bauta zo ka nemi dalili duk da ne ka san wajata inda ina numfashi haka bayan raina ya zamo amsata inda ina numfashi ni annabi ne kiblata bayan raina shi ya zamo amsata nurin layi